da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da sanu karkace da kwacin samun shirin. Babu abin da ya fi dacewa da murja kunya kamar aikin lauyanci. A jiya ne muka kawo muku labarin kada ƙiyar da kotu ta yi wa 'yar TikTok ɗin nan mai suna Murja Ibrahim kunya kan cin zarafin da ta yi wa jaruma Aisha Najamu da mai ushirya. Tun da fari dai jami'an 'yan sanda ne suka kama ta tana dab da yin dinar murnar zagayowar ranar haihuwarta a yayin da suke tare da mai ushirya a wani otal kamar yadda mai ushirya ya bayyana duniya a wani faifan bidiyo da ya saki. Sai dai bayan tattauna da 'yan sanda suka yi da ita tare da zayyano mata tuhumar da ake mata na maganganun batsa tare da zage-zage a kafar TikTok ne, sai Murja ta ba su amsa da cewar ita maganar zage-zage ta daina insha Allah. Sannan ko maganar batsa kawai tana hawa wakar Ado Gwanja ne, kasancewar mafi akasarin 'yan TikTok na Arewa na amfani da wakar Ado din. Inda a lokacin nan sai aka ga alamun Murja kamar ta daina wannan danyen aiki na zage-zage. Wadda a sanadiyyar hakan wani mai kaunata ya ba ta shawarar akan ta kowa makaranta ta karanci aikin lauyanci saboda iya maganarta da sarrafa harshe. Saboda kowane ɗan adam akwai baiwar da Allah yake masa, sai dai kuma ba kowane ke iya gano hakan ba. Saboda wani za a haife shi da baiwar tasa yana aiki da baiwar amma bai san yana da baiwar ba. To ita dai Murja tabbas duk wanda ya santa ne kan magana a kafar TikTok. Domin idan ta fara magana ka ce kanya ce take zuwa daga kan bishiya ko kuma tamkar zubar ruwan sama ne. Sannan kuma wannan bawan Allah ya ba Murja shawara ne ta koma makaranta ta karanci aikin lauyanci saboda tana da mutane, sannan an santa a ko'ina. Idan ta zama lauya za ta samu shahara saboda mutane za su yi ta bata aiki a kotu domin ta kare su kan wata matsalar. Haka zalika wanda ya ba Murja shawara ya samu karfin gwiwa ne a cikin tattuna da aka yi da ita da 'yan sanda a lokacin da aka kama ta, inda take cewa bata ma kammala karatun sakandare ba ta watsar da karatun. To akan wannan magana ne yasa wanda ya bata shawara ta koma makaranta, sannan idan za ta koma makaranta ta yi WAEC, sannan ta nemi babbar makaranta inda za ta yi karatun lauya domin babu abin da ya fi dacewa da ita kamar aikin lauyanci. Amma har yanzu dai ba a ji abin da Murja ta gaya ba kan wannan magana, sai kusan aka ji cewar kotu ta aike da ita gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan Fabrairu domin samun cikakkun hujjoji kan shari'ar tasu na Aisha Najamu da mai ushirya. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe.